Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nan ƙungiyar Boko Haram sun saki bidiyon yara ɗalibai da aka sace suna wata karkara, wanda iya shi kadai ya isa ya sa shugaba Babu Buhari kuka domin jin tausayi. Ku danna mana subscribe, kana ku taba alamar ƙararrawa domin ci gaba da kallon labarai da dumudumin su ba tare da dumin ya huce ba a tashar Kano 24. Wani ɗan gajeren bidiyo wanda a halin da muke yanzu ya karaɗe duka shafukan sada zumunta na wasu tarin yara ɗalibai a cikin mawuyacin hali suna magiya kan cewar a daina turo sojoji da jiragen yaƙi cikin dajin da suke, domin a batun ɗaya daga cikin yaran ya bayyana cewar ba taimakon da za su iya musu. You have to dissolve any gang of vigilantes. Close any kind of schools, excluding Islamiyya. Shi ne za a gada ma gwamnan Katsina ya gansu suna cikin ƙoshin lafiya, ga sunan da ganin su kasan suna cikin ƙoshin lafiya. All the armies that have come here to help us, please send them back. They can do nothing to them. Please, wa'annan sojojin da suka shigo su kuma babu abin da su iya musu wallahi. Jirgin nan ma a daina turuwa. Please sir, you have to send all the soldiers and armies and this jet back. Please sir. Please sir, we need your assistance sir, please. Haka dai abubuwa ake so su ta kasancewa. Shugabanninmu sun zuba idanuwa ba sa tafuka aikin komai, bayan kuma ba don haka muka zaɓe su ba. Mu dai namu anan shine Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Amin summa amin. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku taba mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kallon labarai da dumudumin su ba tare da dumin ya huce ba. Mun gode da kasancewa da tashar taku mai farin jini, tashar Kano 24.